Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah bidiyon nan za mu yi bidiyo akan yadda ake sayan yadda za ka amfani da dala ka sayi ko insha Allah, sannan kuma ka tura shi zuwa metamask kenan. So daga fari za mu shiga asset, gashi nan a ta ƙasa. Za mu shiga asset gashi nan. So idan kun lura wannan namu kuɗin namu suna cikin funding account ne, to ya kamata mu mai da su trading account. Ta yaya? Ga nan inda aka rubuta transfer ɗin nan, wannan wajen nan za mu shiga. Sai mu danna transfer ko gashi nan from funding to trading, sai mu danna transfer all, sai mu ce confirm. Idan muka ce confirm, so kun ga yanzu coins ɗinmu sun tashi daga funding sun koma trading, saboda za mu sayi ko wannan ne da shi. So the next thing, sai mu zo mu shiga mu taɓa OKX ɗin nan gurin kenan. Idan muka taɓa sai mu yi searching ko, mu rubuta ko CORE ko gashi nan ko. Ka tabbatar trading pair ɗinka ko USDT ne ba ko USD ba. Ko USDT na farkon nan shine za ka taɓa. So sai ka danna wannan trade ɗin, ga nan trade a nan wajen, sai ka danna shi. Amma wannan karon buy za mu danna ba sell ba, yana kan sell, mu mai da shi buy tunda saya za mu yi, sai mu mai da shi buy. So kun ga nan ga nan information ɗin, muna da dala 9 kuma zai saya mana 3.2 ko ne. So sai mu danna maximum nan, yana kullun nan ka mai da shi market order. In dai ba trading za ka yi ba, ka mai da shi market order. Musamman in ka ga nan wajen order book ɗinka yana da kyau, za mu yi bayanin su a bidiyo na gaba. So mu saka wannan maximum dala 9 zai sai mu ce buy ko, sai mu ce confirm. Shikenan ya saya mana ko. So sai abu na gaba, za mu kai shi metamask. To in ka tashi kai shi metamask, sai ka yi minimizing, sai ka shiga metamask naka. Metamask, idan ka shiga metamask, sai ka kwafo ga nan wallet address naka a nan. Wallet address ka kwafe shi kawai. In ka kwafo shi sai ka yi minimize, sai ka dawo cikin wannan naka, sai ka taho cikin wannan naka address naka ko. In ka taho wannan asset naka, so ga nan deposit a nan, ga deposit. Sorry, withdraw, cirewa za mu yi ko. Sai mu danna withdraw. So abinda muke so mu withdraw ko ukun nan ne ko. Sai mu danna ko, sai mu danna on chain ɗin nan, ba internal ba, on chain. Yawwa. So a nan wajen sai za mu saka address a nan wanda muka kwafo. A nan mu tabbatar ya dawo mana ko network ne. Sai ka danna wannan wajen, sai ka danna all ɗin nan. So a nan za mu yi pasting. In muka yi pasting, kun ga ya fiddo mana da ko address ɗin kawai. Sai mu danna trading ɗin nan, sai mu danna all. Sai mu danna all, sai mu ce submit. Ga nan gas fee 0.001. Yawwa, nan suna ce maka ka tabbatar ya yi matching ko ne wannan ɗin. Sai ka zo nan wajen, sai ka danna send ɗin nan, za a tura message ta email naka, OTP ta email naka da number wayan kai, ka zo ka saka su don su tabbatar kai ne mamallakin abun. Kuma a cikin minti ɗaya ake so ka je ka yi.
to za mu iya minimizing, sai mu tafi message, ga nan OKX ya zo, sai mu yi copy, sai mu yi minimize, sai mu tafi email saboda mu yi sauri, sai mu tafi gmail ko yawwa, sai mu tafi, har yanzu dai message ɗin bai shigo ba, ko wannan ne kan, yawwa gashi nan 3352.99, sai mu dawo 3352, sai mu taɓa na email ɗin, sai mu saka 3352.99 na message na mobile ɗin nan kuma sai mu pasting tun da dama mun kwafo shi, sai mu ce confirm. Yawwa kun ga sun ce request submitted, so za mu iya bi withdrawal detail ɗin nan. So ga bayanin da suke mana cewa sun yi submitting. Na biyu pending, you have 1 minute to cancel. In ka duba ga misali ba daidai ba ne, to za ka iya danna cancel, amma in yi minti ɗaya ya dawo in progress ɗin nan zai tafi ne, ko mistake kai in ya dawo send kuma babu dawowa baya. So tun da mun tabbatar wallet address namu daidai ne, shi kenan, babu wani matsala. Babu wani matsala kenan. Yanzu za mu jira. Nan da 1 minute da mu ga payment namu a cikin MetaMask kenan. Yawwa in progress, nan da minti 5 coins namu zai shiga MetaMask insha Allah. So tun da ya bar pending yanzu ba za ka iya cancelling ba, ko da ka yi mistake yanzu ba za ka iya cancelling ba, kamar yadda da kuna gani a nan wajen akwai inda aka ce cancel ko, so amma tun da ya riga ya tafi ya shiga in progress din nan, tun da ya shiga in progress din nan, to bayan da za a yi kawai sai ya tafi, ko da wallet address naka ba daidai ba ne. Yawwa to shi yasa idan abin a nitse ake yin shi, kuma baya back, in ka tura kawai ka tura ne, shi yasa. Yawwa to so riga sun tura mana ko namu kenan, sai ka yi minimizing, sai ka dawo kan MetaMask, yawwa kun ga already coin namu sun zo su, duk da 3 point wani abu ne, amma an sake turo mana guda ɗaya ne ya dawo 4 kenan, so wannan shine.